Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ni ce dai taku a koda yaushe Maryam. Muna nan ne a cikin labarinmu mai suna Surekata. Mun tsaya ne a shirin da ya gabata inda muka ji cewa abokan Hisham sun rako shi har cikin ɗakinsa suka yi ta surutarsa har suka gaji suka yi gama suka yi musu addu'a fatan alkhairi suka juya suka yi tafiyarsu. A nan ne muka tsaya yanzu kam za mu ci gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan ya dawo daga raka abokansa ya shigo ɗakin tare da yin sallama inda ya bar ni kaina bisa cinyoyina haka ya dawo ya same ni tare da cewa a'a diya har yanzu kukan kike yi. Ya tsuguna a gabana tare da ɗago kaina da na ɗora bisa cinyoyina. Ya jima hannunsa na tallafa da haɓata sannan ya sa ɗaya hannun nasa ya dinga goge min hawayen da ke kwararowa daga idanuna. Ki yi haƙuri, ki daina kuka, kin ji diyarina, ba na son ganin ɓacin ranki. Bayan ya gama faɗin haka sai ya buɗe ledar da ke gabansa ya ɗauko wani kwalin yogurt sai da ya fita falo ya ɗauko kof ɗin gilas guda ɗaya daga cikin waɗanda aka jera a faranti aka ɗora min akan fridge sannan ya dawo ya buɗe kwalin yogurt ɗin ya tsiyaya maimakon ya zauna a gefen gadon inda nake zaune sai ya zauna a ƙasa gabana sannan ya kamo min hannu ya ɗago ni tare da faɗin dawo nan ki zauna lokaci guda sai gani na ne kan cinyarsa zaune ina zama sai ya fara bani yogurt ɗin a bakina yana raɗa min maganganu masu daɗi a kunnena. Haba my sweetheart, idan kina kuka sai ki sa na susuce. Yau ranar farin cikin mu ce fa, ranar da muka jima muna burin Allah ya kawo mana ita. Duk maganan nan da yake yi yana bani yogurt ɗin a baki, ni kuma na kwanta ɗaiɗai a jikinsa kamar mage sai haɗiyar zuciya nake irin ta wanda ya kuka mai yawa. Shi ku faɗi yake yi, ki shanye yogurt ɗin kuma na zo na yi miki ɗurar nama don na san rabonki da abinci kamar durar mikiya. Muka ganta a gabanmu ta shigo ɗakin tana mana wuci. Sannu mace, sorry, sannu mai mata, ina ta ƙwalla maka kira kana ji na ko? Lalle kam, ke kuma me ya haka kika daddanne min shi gote da ke, da Allah ɗaga min shi na aike shi, kai kuma in kaga dama sai ka taso ka siyo min rob, har na kwanta kafata ta dame ni da zugi. Tana gama faɗin haka sai ta yi ficewarta. Baba kenan tunda ta shigo ta fara maganganunta har ta yi ta gama ta fita ba wanda ya yi motsi tsakanina da Hisham. Bayan ta fita da kamar minti 2 ne Hisham ya daure ya yi magana, bari na je na siyo mata rob ɗin. Shiru na yi masa ban ce masa komai ba don haka ɗaga ni ya yi cancarakar ya ɗauke ni da hannuwansa biyu ya kwantar da ni kan gado ya ce min ina zuwa ya fita. Ni dai kunya ta da takaici da ɓacin rai na rasa yadda zan yi da su. Ban so baba ta shigo ta same ni akan cinyar ɗanta ba har tana ce min wai gote a cinyar ɗanta. To ai ita ma babar bata kyauta ba tunda mijina ne, don ko a makarantar dare da ta islamiyya malamanmu sun sha gaya mana cewar duk abin da muka yi da mijinmu ba haramun bane ba sai ma lada da Allah zai bamu, kuma sun sha gaya mana muhimmancin sallama a addinin musulunci. To ni ma dai haka na gani, don sun ce mutum ko ɗakinsa ne in zai shigo kuma ya san ba kowa ya dace ya sallama kafin ya shiga, kuma in ɗakin mutane zaka shiga ka tsaya kai ta sallama, in an amsa maka sai ka shiga, in ka ji shiru ka koma. Amma shine baba za ta shigo mana kai tsaye, gaskiya bata kyauta ba. Nan da nan kuma na kau da tunanin nawa tare da ɗaukewa baba laifin da na ɗora mata, na ce ko kafar ce ta matsanta mata da ciwo shine isa ta idan ta ya rufe har take faɗa haka. A kwance kan gado na ya riske ni na yi lamo kamar mai bacci. Ya jima yana tsaye gaban gadon yana kallo na, sannan ya koma gefe ya cire doguwar rigar da ke jikinsa da hular kansa.
farar singiletin jikinsa sabuwa kar ta bayyana, sannan ya dawo gefen gadona ya zauna. Diya ya kira ni a hankali, tashi mu ci abinci, ya ce mun. Ni kuwa na ce masa na ƙoshi, na ce masa ina daga kwance. A'a baki ƙoshi ba, ya ce min cikin hikima. Sai da Hisham ya san yadda ya yi ya yaudare ni. Muka koma falo, ya dinga bani gasasshiyar kaza a baki tare da lemon apple na kwali har na ƙoshi, sannan ya sa na yi alwala muka yi nafila, daga nan muka kwanta. Washe gari da safe, babban matsalar da na fara samu ita ce ta rashin sirrin in zaka shiga banɗaki idon kowa a kanka. Tunda sai na fito tsakar gidansu baba zan shiga. Hisham ne ya fita tsakar gida tun asuba, ya ɗebo ruwa a botiki, ya zo ya jona mana a falo da hita. Bayan ruwan ya yi zafi, ya ɗauka ya je ya surka a famfo, ya kai banɗakin, sannan ya dawo ya ce min Diya je ki yi wanka, na kai miki ruwa banɗaki. Na ce masa to. Na tashi daga kan gado da nake kwanci, jikina ba riga sai zane ɗaurin ƙirji ne a jikina. Wardrobe zan buɗe. Me zaki ɗauko? Ya tambaye ni. Riga zan saka. Ke da zaki yi wanka menene na sa riga? Yallaɓai bana son fita jikina ba riga. Sannan da nake gaya ma Hisham lokacin da nake gaya wa Hisham kenan tun farkon haɗuwar mu, wato yallaɓai sunan kai da nake faɗa wa Hisham kenan tun farkon haɗuwar mu, wato yallaɓai. A'a ba za ki sa rigar ba don takurawa kai ne, in kika lullube jikinki ma ya wadatar. Na ɗan yi murmushi na ce ni da yallaɓai kunya nake ji. To ba gidan mijinki ba ne? Me na kunyar? Hisham yake faɗa min haka. Ya faɗi haka tare da lullube min jikina da tawul. Ya kamo hannuna muka fita har ɗan tsakar gidan mu da aka zagaye da langa-langa. Sannan ya sake ni tare da faɗin sai kin fito. Har na ɗan zura kaina zan fita, sai na hango baba tsakiyar tsakar gidan zaune kan kujera. Ta buga uban tagumi, ta kura wa gunmu ido. Sai na yi sauri na koma da baya. Ina shiga falo na tadda shi zaune kan kujera. Ya kika dawo? Ko da mutum a banɗakin ne? Ya tambaye ni. Baba na gani tsakar gida zaune, ni kuma kunyarta nake ji, nake faɗa masa. Ɗaga kai yayi ya kalli agogon bango. Ikon Allah, me ya fito da baba tsakar gida yanzu? 6 saura minti 5. Ya ce to ko kafar ta ce ta motsa mata ne take mata ciwo. Shiru yayi sannan ya ce je ki yi wankanki, don baba nagu sai ki ce ba za ki wuce ba. Ni wallahi kunya nake ji, nake faɗa masa. Na kuma ce masa yake ce mun kunyar me? Ni na faɗa masa ni tawul ɗin nan bai rufe min jikina sosai ba. Tashi yayi ya shiga banɗaki, ya ɗauko zani ya cire tawul ɗin ya rufe min jikina har kaina. To sarkin kunya, ai haka yayi ko? Na ce masa ya zan yi to? Ya kuma raka ni sai da ya ga na fito tsakar gidan gabaki ɗaya gidansu baba, sannan ya dawo. Sannu baba. Na ɗan durƙusa na faɗa mata, sannan na wuce banɗaki. Taɓa baki ta yi, ta bi ni da harara, bata amsa min ba. Ina wanka ne na ji tana ƙwalla wa Hisham kira. Ya fito yana faɗin a'a baba har kin fito? Ko ƙafar taki ce ta hana ki bacci ne? Tsaki ta ja ta ce ba dole na fito ba sabon ba, ka hana ni bacci da ƙarar ɗiban ruwa da asubar fari, kuma ina hangen ka har banɗaki ka kai mata ruwan da kanka. So kake ka sangarta ta zo ta raina ka. Cikin kwantar da murya ya ce baba na kai mata ne don na ga baƙuwa ce, ko banɗakin bata sani ba, sai nuna mata na yi. Kuma da ta zo da safe tana bin layin shiga, shi yasa naga gwanda ta shirya yanzu. Yar mulkin uffan bata ce masa ba. Da ya ji ta yi shiru sai ya ce baba shikenan kiran ko akwai wani abu da za a yi miki ne? Ta ja tsaki ta tashi ta shige ɗakinta ta bar shi nan. A uwar ɗaki na same shi yana shirin zuwa yi wanka. Ya kalle ni yana murmushi. Kin fito daga wankan?
Ni ma murmushi na yi masa na ce, yallaɓai na fito, saura kai, bari in taya ki shafa mai. Sannan na je na yi. Na gode yallaɓai, je kai wankan ka kai dai. Ya fito yana dariya yana faɗin, in baki bari na shafa miki ba, ni na fito in na fito kya shafa min. Na yi murmushi tare da faɗin, to a fito lafiya. Ko da wasa ban nuna wa Hisham na ji maganar da mahaifiyarsa baba ta yi masa a kaina ba. Kafin ya fito daga wanka na shafa mai na gyara tsaf, na ɗauko wani farin lace da abbanki ya ɗinka mana tare lokacin da ya ɗinka mana tare mu sa a bikina. Na gyara fuskata sosai, ta sha jagira da jan baki, ga kunne na ya sha sarƙa ta gwal.